Yauwa yau interview na Garzalimi ko Rakiya Musa, tunda kun ce ku masoya ne, yau da ku zan yi interview. Yauwa Garzalimi ko me ya haɗa ka da kai da Rakiya Musa, ka faɗa min in ji kawai. Mai sona ke ce wacce nake rayi, in kina gefe na ban san na zama rabu. Rakiya Musa, to na ji batun Garzali, ke me ya haɗa ku da ke da shi? Ke na san za ki faɗa min gaskiya. Garzalimi ko ba san ke ba, ki faɗa min gaskiya in ji. Mai sona kai ne wanda nake ra'ayi, in kana gefe na ban san na gama rabu. San da ya kake ji a cikin zuciyarka? Mai sona ke ce mai samun karsashi. Garzalimi ko yanzu aka ce ka rabu da Rakiya Musa, ya kake ji a ranka? Zancen mu rabe ma wannan san babi shi. Garzalimi ko Rakiya Musa ta ce kana yin wata 3 baka zuwa gunta soyayya, kuma hakan wai kace wai masoyiyar ka ce. Masoyi na gaskiya ba nisa da shi. Garzalimi ko kace mai kuskure a ƙauna shi ke ba da shi, kai baka kuskure kenan? Mai kuskure a kauna shi ke ba da shi. Zance na gaskiya ki bar Garzali, kawai abin da zan gaya miki, in kuma ba haka ba to ba ruwanmu. Zance na gaskiya ka zama mallake. Yauwa Rakiya Musa, ba kya kallon kuna tafiya da Garzali yana sauri, to ba san keke ba in gaya miki. Tafiyar mu ne da kai ba ta samun haki.